Hedkwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana cewa wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta ba shi da alaƙa da harin da aka kai wa sojojin Najeriya a garin Marti da ke jihar Borno. Ta ce bidiyon dai tsoho ne tun daga watan Disamba na shekarar 2020 kuma ba shi da wani dangantaka da abin da ya faru a kwanakin baya. A cewar daraktan yaɗa labarai na ayyukan tsaro Manjo Janar Markus Kange, bidiyon na ƙarya ne da wasu ke amfani da shi don rage gwiwar sojoji da yaudarar al'umma. Ya ce harin na Marte da aka kai wa dakarun Najeriya a ranar 12 ga watan Mayu an yi masa rigakafi inda dakarun suka fatattaki 'yan ta'addan da dama suka mutu wasu kuma suka gudu da raunuka. Rundunar sojin ta ce tana gudanar da bincike domin gano waɗanda ke da hannu a yaɗa bidiyon tare da tabbatar da cewa an hukunta su da zarar an kama su. Hedkwatar kuma ta buƙaci 'yan ƙasa da su riƙa dogara da bayanan da suka fito daga hukumomi kawai domin gujewa rikice-rikice da tabbatar da goyon baya ga ƙoƙarin da ake yi na kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar.